A yau insha Allah bidiyon mu zai bayani ne akan yadda zaka dawo da chat ɗinka ko da a ce ka sai sabon waya ko kuma ka taɓata, ya danganta dai. Misali wataran zaka ga mutum ya sai sabon waya amma yawancin message ɗin shi da aka mishi a satin nan ko kuma a ranar nan duk bai gansu ba, kuma hakan yakan ba wa mutum yakan ji bai ji daɗi ba. To a yau in ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe insha Allah ka kawo ƙarshen wannan matsalar. Domin idan ka kalli wannan bidiyon zaka ga chatting ɗinka tun daga ranar da ka canza waya, daga ranar da ka canza waya zuwa ranar da ka sai sabon waya, duk chatting ɗinka za su dawo ko da a ce bayan sati ɗaya ne kuma ko da a ce bayan wata guda ne. Wannan hanya ce mai matuƙar sauƙi. Sai ɗan uwa, kafin mu shiga cikin wannan bidiyon ka danna mana wannan kalma wato subscribe, domin hakan na ƙara mana ƙwarin gwiwa domin da mun ɗaura sabon bidiyo YouTube su san da kai. Ok, da fara ɗan uwa da ka zo zaka danna alama bayan ka shiga WhatsApp ɗinka zaka danna wannan ɗigo-ɗigo guda uku wanda ka gansu a gefen nan, sai ka shiga setting. Bayan ka shiga setting zaka yi ƙasa, zaka yi ƙasa, sai ka zo inda aka rubuta chat ɗin nan. Bayan ka shigo inda aka rubuta chat, zaka shigo inda aka rubuta chat backup ɗin nan. Da fara da ka shiga chat backup ɗin nan zaka yi ƙasa, zaka danna inda aka rubuta nan daily ɗin nan. Wato wannan abin da yake nufi, misali a ce kullum kake so ya ringa ajiye maka message ɗinka, misali kullum chatting ɗin da kai zai ajiye maka message ɗinka. Wannan kuma weekly ɗin nan duk bayan sati guda zai ringa ajiye maka message ɗinka. Misali ila chatting ɗin da kai sati guda zai ajiye masu. Amma gaskiya in dai kuka bi shawara ta, ku yi amfani da wannan daily ɗin, domin shi wannan daily ɗin a kullum zai ajiye maka message ɗinka. Ko da a ce wai ka taɓa a rana, to message ɗinka na rana yana nan, na wannan ranar yana nan, na rana guda kawai da ka rasa. Amma in ka bar shi a weekly ɗin nan zaka iya rasa message ɗinka na kusan sati guda, domin sai sati ya cika tukun zai ajiye maka message ɗin satin nan. Ok, da fari gaskiya wanda ka bar shi a wannan daily ɗin, dan nima shi nake bari. Sai nan kuma Google account, zaka zo nan sai ka zaɓa Gmail ɗin da zai ringa ajiye maka message ɗinka. Wato in kuka lura ni gashi nan Gmail guda biyu ne akan wayata, amma bari in bar shi a wannan mai 144 ɗin nan Mustapha wannan kenan. To bayan ka bar shi a nan, sai ka zo nan kuma sai ka rubuta nan inda aka rubuta backup using cellular. Kana aika nan naka a kashe, amma dai ka bar shi a kunne, domin in ka kashe shi da ka kunna datan ka ba zai yi backup ba, amma in ka bar shi a kunne da zaran ka kunna data a message ɗinka za su ringa backup. To bayan ka gama wa'innan abubuwan kuma sai ka zo nan inda aka rubuta backup. Da zaran ka danna wannan backup ɗin, da zaran ka sai sabon waya, da farko abin da zaka fara yi ka yi login ɗin wannan email ɗin. Misali in kuka lura ni ga email ɗin da na login na, to kuma da kun sai sabon waya email ɗin da kuka san kun sa shi a nan wurin shi za ku fara login. Bayan ka yi login ɗin wannan email ɗin sai ka zo ka buɗe WhatsApp. Yanzu dai abin da zaka yi kawai ka danna wannan backup ɗin. Misali ne yanzu gashi na danna wannan backup ɗin, zai gama backup, zai backup gaba ɗaya. Da zaran yanzu ina canza waya da na login ɗin wannan email ɗin a cikin wayar, na buɗe WhatsApp da shi, email ɗin zai chatting ɗina gaba ɗaya za su dawo. Ok, amma duka bidiyon namu a nan da sa'a. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar like, sannan ku yi sharing ɗin wannan bidiyon da mai sauran uwa da yawa su amfana. Kada ku mance ku danna mana subscribe, domin hakan na ƙara mana ƙwarin gwiwa har ma mu ƙara kawo muku wani sabbin bidiyo wanda za su burge ku sannan kuma su ilmantar da ku. Ok, a daidai nan nake cewa wassalamu alaikum.